mai dare da rana sarkin mu kai uwa ubana jallabin basira zan waƙar arewa na kuna sannan ka sake ninka salati gunsa annabina dan amina gatan kowa dan annabina alayhi ka sada sahabbai kunsa dan amina yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin kunci wayoni talakawa muna cikin kunci menene amfanin aikin da ba mu moranta ayyukan da kun kai wa ƙasa waye ya more ta wata na gudun ɗanta uba yana gudun ɗansa abubuwan da kun yi ta shukawa Allah yana ganin kowa Allah yana ganin kowa wayo yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin kunci duniya abun mamaki yan arewa ke kunci babu mai kula da haƙin talakawa domin mu samu yanci talakawa yau na arewa duka yau muna kunci mu muna ganin mun ɗauki zama ashe da ɗaci kullum dare da rana muke nema ba mu cin abinci babu tallafin da kuke ba mu don mu samu dama wayo yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin kunci Allah Ubangiji ka tsare talakawan da ke cikin kunci Rabbi ka fita mu kunci kasar mu babu adalci kuna gani muna kunci cikin mu babu mai barci Allah kai muke rogo ka fita mu cikin kunci ka fita mu cikin kunci wayo yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin kunci an hana mu noma a ƙauyuka don ana kashe mu mun fito mun kai ƙara babu mai kula mu sannan cikin gari da muke nema gashi an hana mu dama fa aikin gwamnati ba ma mu sanya ranmu sannan fa da garin da muka zo nema a tsangwame mu babu tallafi a ƙasar mu ba ma kamar arewa wayo yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin ba mu yadda da wannan ba mu gamsu da wancan ba kowa ya hau gadon mulkinsa danginsa shi yake duba talakawa mu tashi mu canza tsarin gashi muke duba talaka ke kashe talakawa karfe yana bugun roba me yasa ake ta kashe mu yan uwa goyo duba Allah Ubangiji mun duba Allah Ubangiji wayo yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin ga kisan kai da ake arewa abun fa ba sauki ga Sokoto da Zamfara nan ma ƙauyukansu ba sauki
ka je ka zagaya ka tsina ka duba abun fa ba sauki an kashe wasu an kona wasu kai abun fa ba sauki wasu ƙauyukan an tashe su babu cin gurin sauki dan adam abin tsoro yan arewa na kunci wayo arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin kunci ga shawara ga yan arewa ni a yau fa zan furta mu daina yin zaman banza arewa yau fa baza an maida mu kamar gwaza kisa ake ana kidnapping kan talaka yau ya tsaya sannan mafi yawan manya na ƙasa yan arewa sun fi yawa amma ba za su ce komai ba sako nake bayarwa yan arewa na kuka arewa ke kuka yan arewa ke kuka yan arewa ke kuka talakawa muna cikin kunci kuma na daɗin baki domin ku zo mu zaɓe kowa kowa yan kujerar tasa kalau kun wuce abokan kowa gashi yau ana ta kashe talakawa kuna gidajen kowa ba abin da ke damu ku domin ana tsaro na kowa motocin ku da za ku shiga kun rufe gilasan kowa Allah Ubangiji mun tuba yan arewa ke kuka yan